الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل إليه ونرسل إليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه صلى الله عليه وآله وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وإن شر الأمور محدثاتها إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وضلالة مرجوها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode wa Allah ta'ala da ita da saduwar mu wannan majalisi da muke karanta wannan littafin Muwatta, littafin da kai tsaye ake jingina shi zuwa ga Imam Malik, Imam Darul Hijra. Muna saduwa wa Allah ta'ala ya masa rahama. Kuma muna da littafi muna cikin kitabul buyu, bayanai kan abin da ya shafi saye da sayarwa. Mun shiga babi na hudu, kusan ƙarshen babi, amma yana da kyau maimaita ko daga babi shiga da hadisi na 1285. Wannan babi yana bayani kan babu da aibi babu aibi firrakin, babu da yake bayani kan samun bawa da aka sayar ko wani abin sayarwa amma abin yana dauke da aibi, wato ma'ana yana dauke da illa, sai bayan mai saye ya sayi abin ba sai kayan ba sai bawa ko baiwa, sai daga baya ya bayyana cewa wannan bawa yana da wani aibi wanda da ba sanar da shi ba. Hadisi ya ce haddasani Yahya an Malik, Yahya ibn Sa'id an Salim ibn Abdullah an Abdullah bin Umar ba'a gulaman lahu bi 800 dirham وباعه بالبراءة، وكان الذي اتهمه لعبد الله بن عمر بالغلام داء لم تسمه، فابتسم إلى عثمان بن عفان فقال رجل باعني عبدا وبه داء لم يسمه، وقال عبد الله بعته بالبراءة، فقضى عثمان بن عفان على عبد الله بن عمر أن يحلف له، لقد باعه العبد وما به داء يعلم، فأبى عبد الله أن يحلف وارتجع العبد فصح عنده، وباعه عبد الله بعد ذلك ب1500 درهم. Malik daga ibn Sa'id daga Salim ibn Abdullah, lalle Abdullah bin Umar ba a gulaman ya sayar da wani bawa, lahu bawansa ne ya sai da shi bi samani na ata dirham kan kudi dirhami 180, wa ba'ahu bil bara'a, amma wajen cinikin
an yi bayani da bara'a cewa an sai da bawa duk abin da ya biyo baya to babu wata magana a kai minar uyubi kenan an samu wani aibi daga baya to bai shafi mai sayi ba mai sayarwa ba wakala ladhi ta'u li abdullahi bin umar bayan haka mutumin da ya sayi bawa wajen abdullahi da umar sai ya zo yake ce masa bil gulami dawo wannan yaro da ka sayar mini ina da wata cuta lam tusammihi lokacin cinikin nan baka ambata mini cewa iya da wannan cutar ba sama sai suka yi husuma tsakanin wanda ya sayar da wanda ya saya husumar ta ɗauke su ila Usman da Affan har suka je gun Usman da Affan wakalar rajulu mutumin da isa yi bawa shi kai magana zuwa ga Usman bin Affan sai ya ce ba'ani ibn Umar abdan dan Umar ya sai min da wani bawa wa bihi da'an lam yusammihi wannan bawan da ya sayar mini ina da wata cuta bai ambata mini wakala Abdullahi ya ce bi'ituhu bil bara na sayar masa da bawan nan ne da cewa kubutaccen ciniki sharadin cewa ya sayi abin da ya gani wakada Usman ala Abdullahi bin Umar sai Usman yi hukunci kan Abdullahi da Umar an yi halifa lahu cewa idan sai masa laqad ba'ahu al-abda wa ma bihi da'an ya sai da bawan nan ba shi da wata cuta a jikinsa ya alamu wanda ake iya sani fa Abdullahi an yi halifa sai Abdullahi yake amincewa da iransa warta ja abda sai ce da iran zuwa gara dawo masa da bawansa bayan an dawo masa an maido masa da bawa tasa an warware ciniki an mayarwa da wanda ya sayi bawa da kudinsa dinari 180 Abdullahi bin Umar ya karbi bawansa fasaha bawa sai ya samu lafiya da warke daga wannan cutar wacce ta zama sanadiyar fasa ciniki inda hu abansa daga bayan ba abu Abdullahi ba da zalik bayan haka Abdullahi sake zuwa da wannan bawa kasuwa da alfin wa kamsa mi'a sai da bawa nan akan kuɗi ya to dirhami 500,000 kaga Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa bawa albarka sakamakon gaskiyar wanda ya yi shirki wanda ya sai da sakamakon gaskiyar amana irin ta Abdullahi bin Umar an yi halifa wa in kana sadiqan ji'ifa thamanihi aula dan me awadahullah da ijlala anan sai mai shari'a ce saboda Allah subhanahu wata'ala ya kurayo masa wannan ribar karu kuɗi da ya samu akan bawan sannan ne sakamakon daraja Allah saboda ya girmama Allah ya kiran suwa don kada mutane su ga koyi da rin haka mutum ba kan gaskiya ba idan sai suna Allah an ya halifa ya ki ransa wa in kana sadiqan duk da yana da gaskiya zai iya rantsuwar amma sai yaki da afa kamana sai Allah ya rubanya kudin wannan bawa daga dinari 180 ikoma dinari 1,500 kaga samu kadi sakamakon me jin tsoron Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wanda da ji tsoron Allah Allah zai sanya masa mafita wa yarzuquhu min haythu lam yahtasib sai Allah ya azurta shi ta inda bai tsammani sakamakon me sakamakon jin tsoron Allah Allahumma inna nas'aluka taqwa Allah muna roƙon ka jin tsoron Allah a cikin al'amuran shi gaba da karatunmu kana Malik Imam Malik ce al'amrul mustami wa alayhi indana al'amarin da aka samu haduwar fahimta akai a gare mu yana nufin idan Imam Malik ya ce indana yana nufin Madina ne kullama ta'a walida fa hamalat minhu aw abdan fa atakahu Imam Malik ya ce duk mutumin da ya
sai baiwar ta samu ciki daga gare shi, ko kuwa ya sayi bawa fa ta kahu sai yan ta bawa wa kullu amrin da kalaful qawl, cewa duk wani abin da ya shigo wanda yake mai shigewa hatta la yastadi a radda, wanda har ba za a iya maida shi ba, kar'itiki kamar yantawa wa ilahi ko ilahi wanda mazakurai ne an ambace su can baya. Fakamatul bayyina sai aka tsaye da hujjoji da dalilai annahu kad kana bihi aibun, cewa wannan abu lalle ya kasance akwai wani aibi tattare da shi inda allazi ba a wajen wanda ya saida shi. Misali mutum da ya sayi bawa ko baiwa, kasancewa ya sayi baiwa har ya kusance ta har ita kuma ta samu ciki, ko kuma ya sayi bawa ko baiwa sai ya yanta bawa, to daga baya sai bayyana cewa mutumin da ya sayar masa da wannan bawan na da wani aibi wanda yake ba a sanar da shi ba. Sai daga baya aka gane cewa yana da wannan aibi. Fa innal abda amul walida yukawma wa bihi al-ayb, wannan bawa ko wannan baiwar da ake bayani cewa na tattar da shi akwai aibi, allazi kana bihi yawm ishtarahu fa yurad, wanda ya kasance cewa tunan da aka sayi shi yake da wannan aibi, to anan sai a mai da bawa min al-ba'i lil mushtari, daga wanda ya sayi bawa sai a ce ya mai da shi zuwa ga wanda ya sayar masa. Mani samani kadar ma bayna qimatihi sahiha wa qimatihi wa bihi zalika al-ayb, sai a kaddara kudin bawa a lokacin kimar sayar da yake da lafiya, da kuma a kaddarta kimar cinikin bawan da yake ba shi da lafiya. Lahu zalika ala al-ba'i, wannan yana kan wanda isayar ne ake masa wannan bayani. Wal amru mustami alayhi indana fil rajul, ma sai sake cewa al'amarin da aka samu hakuwar fahimta akai a gare mu game da mutumin da yashtari abda thumma yazhar, wanda zai sayi bawa sai daga baya bayyana minhu ala aibi, cewa bawan yana da wani aibi, yuraddu minhu, wanda za a mayar da shi ga wanda ya sayar. Ai yujabu lahu radda, wanda aibin bawan za ta tilasta masa dole ya maida shi zuwa ga wanda ya sayar. Kada da sabihi inda mushtari aiban akar, idan kuma wannan aibin wani daban ne ya kawo ga mutumin da ya sayi bawa, kai da ka sai da bawanka ba shi da wani aibi, sai daga baya wani aibi daban in ka sake karuwa, annahu in kana alladhi hadasa bi mufsidan misal al-qadai aw misali bawan ka sai da shi sai wani abu ya faru wanda ya bata wani sassan jikinsa, kamar yankewar wata gaba wanda kai ka san lokacin da kafin ka sai da shi ba shi da wannan, awal awar, ko kuma samun matsala ɗaya daga cikin idanuwansa, amma ashba a zalika, ko abin da yake kama da aka mina rubil mufsida na wasu aibubuka da ke kawo na kasa a jikin ɗan adam, al-mutawassida, amma wanda yake sakaitacce. Fa inda alladhi ishtara al-abda bi khairin nazarain, to wanda yanzu mutumin da ya sayi bawan nan yana da zaɓi akan al'amura guda biyu. A habba kuma ne sai ya zaɓi abin da ya fi so a gare shi. In a habba an yi da an bi minas samanin abdi ke kadar al'aini, in ya so sai mai da wannan bawa ga mutumin da ya sai da bawa tare da wayanda suke dillanci, bawan da na saye shi kaza, amma yanzu ga wani aibu tattare da shi, yanzu sai a rage kudin gwargwadon aibon da yake da shi. Ni ina son bawa na, amma a rage min kudi gwargwadon kimar abin da ya rasa a jikinsa. Allazi kana bil abdi, na wanda yake tare da wannan bawan yau mashtarahu, tun ranar da ya saye shi, wanda aka sai a cire masa wannan kudin kimar wannan aibi, wala zima wanda ya lazumce shi ya. Wa in ahabba an yugaram, idan kuma yana so a
gwargwadon abin da bawa ya samu na wannan aibin ne. Baya son bawa, amma shi kuma abunsa bawan ya karu da wasu aibu wanda dame bawan ba shi da shi kuma akwai wani aibun da ya bayyana wanda tun kafin a sai da bawa akwai shi tattare da shi, ya mayar wa mai bawa abin da bawansa sai ya ce masa to ai da ba shi da yanke hannu ko da idansa ɗaya bai samu matsala ba, to shi ma yanzu sai a mayar masa da bawansa da wancan a dawo masa da kudinsa, shi kuma sai a shirya kudi na kimar abin da bawa ya rasa a hannunsa. Tun da sai da bawansa ba shi da wani nakasa. Sun mai rajul abda falahu zalik, sai a dawo da masa da bawansa yana da wannan kimar da aka shirya daga gare shi. Wa in matal abda inda alladhi ishtarahu hakimu, idan bawan kuma ya je ya mutu a hannun wanda ya saye shi, amma kuma kafin mutuwar wannan aibun da ya samu a tattare da shi tun kafin a saida shi ne aibun ya bayyana har ya kai ga ajalinsa, to har haka ana iya zuwa a kimanta na abin da ya faru. Menene kimantawa? Hukim sai a ce masa to ai dama an sayar masa da shi wannan bawa na da wani ciwo, wani ciwo ne ya zama sandiyar ajalinsa, yanzu ana iya kimantawa wani abu na gwargwada abin da ya saya ya sayi bawan da shi, sai a mayar masa da wani abu da ciki. Ba za a mayar masa da shi duka mutum ya riki bawan ya amfane shi na wasu lokata. Shi ne ma'ana al'abdu wa bihi ayyub allazi kana bihi yawma ishtarahu fa yanzuru kam samanihi, sai a yi dubi nawa ne kudin da ya sai bawa nan. Fa in kana qimatul abdi yawma ishtarahu bi ghairi aibin mi'ata dinara, sai a yi dubi idan kima bawa tun lokacin da ya saye shi dinari 100 ne, da kimatin yawma ishtarahu wa bihi al-aib 80 dinara, ta ce to yanzu kima sa tun da yana da aibi sai ya zama dinari 80. Wada hannun mushtari ma bai da kima sai a cire abun da yake zama sai kimar bangare biyu. Da an saye shi yana da dirhami 100, amma daga baya an gane yana da wani aibu, shi ke yanzu an cire dirhami 20 sai kudinsa ya zama dirhami 80. Da kiyar 20 na misal an cire dirhami 20 ke. Wa'in da ma ta kuna da kimata yau mai taron abu, wannan kima yana faruwa ne tana da akari da abin da ya faru ne tun lokacin da ya sayi wannan bawa. Wadda zada auna kasar ba'ada, ko da kimar ta karu ko tara. Wal'amurin mustami alaihi indana, al'amarin da yake in ji Imam Malik. Ya ce wal'amurin mustami alaihi indana, al'amarin da yake aka samu haɗuwar fahimta a gare mu, an da marar da walida min ajali aibin wajada, mutumin da imai da baiwa ta dalilin wani aibu wajada da ya same shi biha da ita, wa kana kadi asabaha, amma kuma ya kusance ta. Wannan ya faru ne kafla ilmihi bil aibi, kafin isan wannan baiwar tana da wani aibu. Bayan ya saye ta sai ya kusance ta, sai ya kasance annaha in kanat bikiran fa alaihi ma na kasa min samaniha. Idan dama wannan baiwar da ya sayo ta budurwa ce, amma kuma kafin i gane tana da aibu sai da ya kusance ta. Annaha in kanat bikira fa alaihi ma na kasa min samaniha. To yanzu ko da ya mai da ita, to abin da ita waya na kudinta, kamar yadda muka yi bayani can baya, in an sayi bawa dirhami 100, bayan ka sayi bawa ne ka zo gane bawa nan na da wani aibu, sai ka mai da wa mai bawa bawansa, kana da zabi, ko dai a rage maka kudin bawa ya dawo kasa, ko kuma a fasa ciniki. In za a rage sai a cire, tun da dirhami 100 ne sai a cire 20,
kaga ya zama nawa 80. to wannan baiwar da ka saye ta budurwa ce ka kusance ta sai daga baya ka gane tana da wani aibu, to yanzu idan ka kai ka mayarwa mai baiwarsa, to yanzu tunda haka ya faru, to in ma ka rike baiwar tare da ba sai an rike maka komai ba wani rike dirhami 20 da za a yi, babu, saboda mai ta kasance bikira ce. me dalili shine kawar mata da budurcinta da kai. wannan shine fikihun da Imam Malik ke bayyanawa a nan. wa in kana sayyiba falaysa alayhi fi isabatiha shay'un, yace idan kuma ita dama wannan baiwar da zaura ce, to ko da ya maida ta cewa tana da aibu, to ba komai a kansa a bisa kusantar ta da za a rage masa wannan kimar yadda muka faɗa can baya, ya annahu kana daminan laha, ya zama kamar daminan, ma'ana daminan kamar cewa kusanci ne ba kawar mata da wani abu bane. wa isabati tayyibi min al-kafif, bayanin da shi mai shirha yake cewa ai kusantar ta a matsayin ta taba zaura kuma tana baiwarsa wani abu ne wanda yake kafif, ba a ɗauke ta gabar wancan matsala ba da muka yi bayani akan mutuwa. wal amru mustami alayhi indana, har yanzu Imam Malik yake cewa al'amarin da ya zama an samu haɗuwar fahimta a kai a gare mu, kiman ba a abdan, game da mutumin da ya sai da bawa, aw walida ko baiwa, aw haiwanan ko wata dabba, bil bara'a, amma a wajen ciniki an yi yarjejeniyar cewa kai ka saye ta a bisa abin da ka gani, ko da ni ba zan yi bayanin cewa komai ne tattare da wannan bawa ko tattare da wannan dabba da zan sayar ba, kai dai ka sayi abin da ka gani. me lafiyar dabba ni ban sani, ka sayi abin da ya maka. ka sayi dabba wani abu ya zo daga baya, ni ba abin da na sani haka. shine ma'ana ciniki kenan, an yi ta ne mai bimaza bil bara'a. wannan kuma bara'an nan min ahlil miras aw ghairihim, ko da kuwa daga mutanen da suke magada ne, suka kai wani abun su na gado kasuwa za su sayar, aw ghairihim, ko wanda su ba magada bane, kad bara'a min kulli aibin fi ma ba, cewa an baranta da dukkan wani aibi wajen abin da za a sayar. shi mai sayarwa an yarjejeniya kai ka sai abin da ba, nawa ka sayo a yi ciniki kawai, ba magana nawa ne ka sayo, ka bani riba da abin da za ka yi baya. me lafiyarsa, me garantinsa, duk ban sani a yi ciniki. don an yi wannan shi mai sayar iya yarjejeniya aka iya da haka, to duk abin da ya biyo baya kuma ba a ba tunkari mai kaya ba rage, ba komai, ba mai da kaya, ba dawo da kaya. wannan shine ma'ana bil bara min al miras aw ghairihim faqad bara min kulli aibin fi ma ba. sai ce illa an yakuna alima fi zalika aiban, sai dai idan duk da bara shi ne sayarwa yana da wani ilimi akan wani aibi, fakatamahu sai koyi. fa in kana ilman aiban fakatamahu, in akwai ilimi da ya sani game da aibin wannan kaya sai ya koyi, anil mushtari daga mai saye, lam yanfa'u tabarra'ati, to wannan tabarra'a da aka yi ba za ta amfane shi ba. ana iya dawo masa da kaya a warware ciniki, saboda dama ya sayar akan wani ilimi da ya koyi, duk da cewa kayan na da aibi. tabarra'arsa ba ta amfanarsa, to kana ma ba a mardud dan alai, abinda ya sayar sai a dawo masa da shi. aw sabatan lil mushtari radda, a zo a tabbatarwa me ai sabata lil mushtari radda, a tabbatarwa wanda ya sai kayan na ce dawo da shi, inda koyi masa wani aibu. ba cikin kayayyaki akwai kayan da mutum da iya sayarwa a gane cewa dama ya gane abin da aibu, wanda ko ya ce da sai ba na iya musu a ce ba haka ba, hankali da iya fahimtar. amma mutum da ya sayo a ba yau kuma gobe dai kai kasuwa ya sayar, ko ma a wajen wani dai saya, to ana nan ne aka fi samun bara. shi yanzu zai saya bai san garantin kayan ba, amma abin da ya ɗauko daga gidansa na tsawon watanni ko tsawon shekaru yana tare da abu, domin abin na da wani aibu da iya sani,
an yi bara'a to ana iya dawo masa da abin a ce wannan bara'a ba ta amfanar ba. Shine abin da Imam Malik rahimahullah yake bayani a kala malikun fil jariya tuba bil jariya sai Imam Malik ce game da kuyanga wacce ake saida ta saboda kimarta da matsayinta ita kadai dinta in an kai ta kasuwa sai an ba da kuyangi guda biyu kafin a saye ta. An yi haka tun mai wujar da ihdal jariyatain yanzu wannan ya kawo kuyangarsa saboda kimarta. Can baya mun yi bayani ai kuyangar da misali kamar a yanzu inda a ce lokacin bayi ita ta iya harsuna da yawa, in ta tafi kudu za ta iya ciniki da kowane irin mutum, in arewa ne za ta yi ciniki da kowane mutum, in ma ta je saudiya ne za ta yi ciniki da kowa. Wannan kuyangar ita kadai za a iya ba da kuyangi biyu wanda ba kamata ba amma da jinta a tsaye saboda kima, amma ba a fifita jinsi cewa ko dan ita fara ce a ba da bakake biyu, wannan babu wannan. Amma saboda korewarta ta san harsuna da yawa za ta amfani mai gidanta wajen ciniki. Kowane irin mutum zo za ta yi magana a manyan harsuna na duniya, za ta yi magana da su ta yi saye da sayarwa. Wannan tana da bambanci da wayanda su ba sa jin harsuna irin nata. Za a iya ba da kuyangi biyu a kan tikiti kadai. Yanzu irin wannan baiwa an kawo ta sayarwa, an ba da kuyangi guda biyu game da ita. Bayan zuru kam samaniha aljariyatain allati kanat qimatul jariyatain. A wannan baiwar wacce an saye ta da kuyangi biyu, summa yujadu ihdal jariyatain aiba, to da aka tafi ya aka samu ɗaya daga cikin kuyangin nan guda biyu, ɗaya tana da aibu, turaddu min, to sai a mayar da mai aibun ga wanda ya sayar. Kana hukam ai sai a yi wani hukunci. Aljariyar lati kanat kimatul jariyatain, wannan kuyangar da take da kimar kuyangi biyu, bayan zo sai a yi kam samaniha, nawa ne kudinta, a yi lissafin kudinta ya kama kaza. Wayannan kuyangin su kuma guda biyu, tunda kudinta ya kama misali dirhami 1000 ne kudinta, to kenan an san cewa wayannan kuyangi guda biyu kowace kudinta ya kama dirhami 500. Kaga bisa wannan ana iya gane da kimar kudin ita wannan da aka same ta da aibu. Tuma tukai yake tukamu aljariyataini bi ghairi aibi, sai a tsaida kima akan jariran kuyangin nan guda biyu ba tare da an gane suna da aibi. Allah zai waje da ihda kuma wanda aka samu ɗayan su tana da aibi, kamani sahihataini an tsaye da su a matsayin masu lafiya su biyu, misali mateni wanda sun wafanta daga dukkan wani abu da ake gani na aibi. Tun mai samun samanin jariyata allati buyi'at bil jariyatayn, sai a raba kudin kimanta kudin wacce aka saye ta a matsayin kuyangi guda biyu, sai a raba yawan kudin nasu alaihi ma akan wayannan guda biyu bi kadari samani hima gurgudun inda kudin su kama hatta ya kawo ala kulli wahidatin minhuma isati ala kowace daga cikin su a gane da gurgudun kimar ala murtafi akan daraja allati la aiba fiha, ayatu ana magana kan wacce ba ta da aibi bi kadari ittifaiha gurgudun daguwar daraja. Wa ala al-ukra sai ce akan wata kuma daban wacce ita nan bi kadariha kuma yanzu ila allati biha aibu, sai ai dubi ga wacce take da wannan aibu, fa yaradu bi kadari allati waqa alaiha, sai a dawo da gurgudun abin da ya faru akan min tilka kissa daga wancan lissafin da aka yi, in kanatin kasira, in abin da za a cire na da yawa au kalila ko kadan. To hanyar da za a fike na a warware wannan matsala, duk wannan fikihu ne da ake samu daga karantar irin ta Imam Malik rahimahullah. Innama yakunu qimatul jariyatayn alaihi yawma qabala kuma, yace amma kimar wayannan kuyangi guda biyu ana duban ta ne tun lokacin da ya karbe su suka zama mallakarsa. Qala Malik, ma Malik yace fi rajul yashtari abda fa yu'ajiruhu bil ijarati azima aw al qillati al qalila thumma yajidu bihi aiban
yuraddu min. Yana cewa kuma game da mutumin da shi ma isa yi bawa sai sanya wa wannan bawan ijara mai girma cewa duk rana bawan nan ya kawo kaza, duk rana ya aiki gurgurin kaza ya kawo, ko kuma ya sanya masa gilla wanda yake ba a iyakance ba amma dai yi kokari ya kawo abu kamar kaza, duk rana ana bukatar ya kawo kaza, kalila kaɗan ne tun mai yanzu da bihi aiban sai kuma aka samu bawan yana da aibi yuraddu min, wanda ta dalilin wannan aibin za a maida shi zuwa ga inda aka saye shi. Innahu yuraddu bi zalika aibu, to za a maida shi da wannan aibi din, wa yakuna lahu ijaratihi wa qillatihi, amma shi kuma abin da ya tara na wannan ijara da yake yi ko wannan gillar da ake yi kuma ya zama mallakar bawan ne ba na mai bawan, tunda yanzu an same shi da aibi, aibin ta sa an warware shi ne, tun da an warware shi ki ana dawo masa da kudin sa ne duka, to kuma wannan kudin ko na ijara da shi bawan da ya fara neman masa kaga ba zai zama mallakar sa sai na an samu irin sa ne, saboda ke yanzu kaga abinda bawan nan ijara ko nawa ne sai ya tattara ya tafi da shi sai a mayar wasu, amma har yanzu in an warware shi ne yanzu mallakarsa ta koma a hannun wanda da ya sai da shi, yanzu da dukiyar duk kuma ta zama mallakar wancan. Shi yasa alqur'ani ta yawan magana kan yan tabayi saboda bawa yana cikin matsala na rashin yancin kansa. Shi yasa yawanci abubuwa da yawa sai ga an fi son a ce azumi da aka zo wajen mai kafara da aka ce ya yi azumi wata 2 mutatabi'ai ko kuma ya yanta ba kaga duk rowar san an ce dai kwana 60 yana azumi zai kuma shiga rama yanta baiwa duk muguntarsa ba ko bawa ɗaya ne da shi ya kai wata 2 yana azumi kaga zai shiga rama yanta bawa kai huta da shi yasa ka ga maganar yanta bayan yawa saboda ba a san mutane zama ana bautar da su dan mutane suna da mugunta wurin ko dabba ce take karkashin sa baya tausaya mata balle kuma dan uwa dan adam irinsa. Na wannan kaga shi ma duk kiyasi ne wanda Imam Malik yake fitarwa bisa fikihu irin tasa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wa hadha al-amru indana, ya Imam Malik yace wannan al'amarin haka yake a gare mu a garin Madina. Wal amru indana fi man ibta rakika. Imam Ali yace al'amarin kuma yadda yake a gare mu ga mutumin da isa yi kuyanga, fa wajada fi zalika rakik abdan masarukan, sai samu a wannan bawan da isa ya bawa ne wanda yake barawo, aw wajada bi aibin minhu aiban, ko ya same shi wannan bawan wajada bi abdin da wannan bawa minhu aiban akwai aibi annahu yanzuru fi ma wajada masarufa aw wajada fi aiba, yanzu shi mai bawa shi ne yake da wanda ya sai wannan bawa shi ne yake da dama in dubi kan abin da ya samu da wannan bawa nasa, ya same shi da aibi wanda yake na sata na farawon ko na aibi fa in kana huwa wajahu, idan ya samu cewa wannan bawa a wata fuska ai yana da fuska wacce take mai kyau, ma'ana bayan wayannan abubuwan na aiba ko wasu abubuwa masu kyau wanda yake fitar da bawa, yace zalika raki aw aksara ku samanan aw min ajalihi ishtara wa huwa alladhi fihi al-qadar, cewa yafi abin da yake janyo masa yafi alkhairi fiye da abin da ya same shi da shi, ko kuma yana janyo masa alkhairi fiye da ma abin da ya kashe ya sayo shi. Yana da zaɓi zai iya rika wannan bawan a haka babu mai tilasta masa, bima ya annas kana zalika al-bai'u mardudan kullu, amma dai abin da mutane suke gani wannan saye da sayarwa dai abin maida shi ne dukkaninsa ga wanda aka kulla shirkin nan da shi. Wa in kana alladhi wajada masarukan aw wajada bihi al-ayb min zalika rakik fi shay'in ayasir, idan an samu mutumin nan da aka same shi da aibu
na sata ko wani aibi wanda yake ba mai yawa laysa huwa wajhu zalika rakim wala min ajali ishtara wala fihi fadlu fi ma yara nas, ba wai ta dalilin wannan aka saye shi ba wani abu da mutane suke gani a fuskar su aibanta shi, wannan shi ma yana da zabi, yana iya kansa ya gare ta karshe haka. rada zalika alladhi wajada bihi al-ayb aw wajada masrukan bi aynihi bi kadari qimatihi min as-saman alladhi ishtara bihi ulaika al-rakim. Yace in zai dawo da shi kuma in zai maida shi na wannan aibun da ya same shi da shi na sata ko abin da ya kama da haka, shikenan ana dawo masa da gwargwadon kudin da ya bayar wajen sayan wannan bawa. Ba za a nemi a rage masa wani abu, ba za a nemi shi ya karo wani abu, duk dai ba wannan. Babu ma yuqalu fil walida idza bi'at washtaraka fiha. Wannan babu yana magana kan abin da ake yi ko kuma ayyukan da ke tattare da baiwa wacce lokacin da za a saida ta an yi wasu irin sharuɗa wanda sharuɗan sun kai a kanta, sharuɗa daga wanda ya saida ta. wannan hadisi حدثني مالك يشي حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أخبره أن عبد الله بن مسعود ابتاع جارية من امرأته زينب الثقفية واشترطت عليه أنك إن بئتها فهي لي بثمن الذي تبيع هذه. فسأل عبد الله بن مسعود عن ذلك وقال ابن الخطاب ذكرها وفيها شك للعاجل. وانا حديثي daga Malik bin Shahab lalle Abdullah Ubaydullah bidamm al-ayn Ubaydullah ibn Abdullah يفتح hakim ibn Utba shi ma bidammiha shine ibn Mas'ud ya ba da labarin lalle Abdullah ibn Mas'ud ibta'a jariya ya sayi wata baiwa min imra'atihi daga matarsa. Matar tasa sunanta Zainab. Anan sun kawo bayani akan Zainab, ita ce bintu Ma'awiya. Zainab bintu Ma'awiya aw ibnatu Abdullah bin Ma'awiya, ko kuma yar Abdullah dan Ma'awiya. Amma wannan shakku rawi ne, an ce Zainab bintu Ma'awiya aw ibnatu Abdullah bin Ma'awiya, saboda shi a Qur'ani ana iya kiran kaka da uba. An fahimta? Qur'ani ya tabbatar da kakan mutum ne sai a ba shi sunan mahaifi. Cikin suratul Yusuf nake gudu, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa tabi'tu millata abai. Annabi Yusuf yake cewa ya bar akidar wasu mutane da basu yi imani da Allah ba, basu yi imani da ranar tashi alkiyama ba, yace na bi akidar musulunci na iyayena. Haka ne? Sai lissafo iyayen, sai shi Ibrahim ma dinsa. Annabi Yusuf bai ma dinsa. Na? Annabi Yaqub. Shi kuma Annabi Yaqub bai ma dinsa. Annabi Isa, shi kuma Annabi Isa bai ma dinsa. Na? Ibrahim kaga sai ya sallake, sai ya dauko sunan kaka na biyu, sai shi abai, sai shi Ibrahim. Saboda ko a gado ma ai kaka yana matsayin wa uba. Idan mutum ya rasu mahaifinsa baya raye, kakansa na nan, mahaifi ne zai shiga donsa a madadin wa, a madadin uba. Idan kaka uba baya nan, kaka na nan, shine zai shiga da madadin uba. Shi yasa anan ake bayanin cewa ita Zainab ya ce wa Ma'awiya, ko kuma ‘yar Abdullahi shi kuma ɗaya ne wa Ma'awiya. Mun san Ma'awiyan nan dai shi ne wanda ‘yan shi'a suke zagi, ba su yadda ma su haifi da a ajiye masa suna Ma'awiya, kuma a gefe guda za su ce maka su suna son Ahlul Baiti. Kun gani? Suna son Ahlul Baiti, amma kuma Ahlul Baitin nan Ma'awiya ba cikinsu. Ma'awiya kan ba dan abin nan Sufyan bane.
shi kuma Abu Sufyan baya cikin ahlul baiti, baya cikin bakwanin manzo Allah. To amma saboda wani abu sai su ba su yadda ma da hidimar Muawiya ba. Wannan in ka dubi tarihi za ga akwai shi da yawa, kuskure ne. Wato Muawiya yana cikin ahlul baiti Rasulullah, kuma wannan Zainaban da ake magana sahabiya ce, tana da ruwaya ma da ta ruwaito daga mijin, ita ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Zainaba tana da baiwa da ta sayar wa mijin, washtaratat alaihi, amma wajen sayar masa da baiwar sai ta yi sharadi akan wannan ciniki, annaka in ba'itaha, idan ka sayi wannan baiwa fa hiya li bisamani allazi tabi'a, ni na yi sassauci wajen sayar maka da baiwan nan, amma ina da wani kaso na kudin da ka saye ta da shi, tana nufin ba ta sake masa baiwar duka ba, akwai wani yanki na mallakar nata a ciki. Wannan sharadin ne wanda aka yi. Fasa'al Abdullahi bin Mas'ud, sai ita tambayi Abdullahi dan Mas'ud an zalika ga irin wannan sharadin. Shi ma Abdullahi bin Mas'ud ya tambayi Umar bin Khattab, fakara Umar bin Khattab, Umar yace tunda an yi wannan sharadi la takarabba, kar ka kusance ta, bare zama la takarabba, ko sai dai zama la takaraba, saboda wannan ladin ba ta daura fi'ili mudari, sai dai ta yi fi'ili mudari nasaba. Inda lam ce sai mu ce lam takarab ha, amma sai dai ce la takaraba ha, kar ka kusance ta. Wa fiha shar'un ya ahadin, tana da shar'i na wani. Yanzu wannan shar'in ya ana baiwarsa ce, amma ba zai iya kusantar ta. Yace haddathani Malik an-Nafi an Abdullah ibn Umar annahu kana yaqul la yaqaw rajul walida illa walidatan in sha'a ba'aha wa in sha'a wahabaha wa in sha'a amsakaha wa in sha'a sana'a biha ma sha'a, ka itikin sana'a biha ma sha'a. Shi ma wannan ruwaya kamar yadda za mu gani daga Malik, daga Nafi, daga Abdullahi bin Umar, lallai ya kasance yana faɗa cewa la ya ɗahu rajul walida, mutum ba zai kusanci baiwa wacce imallake ta ba, illa walidatan in sha'a ba, sai dai baiwar da ka mallake ta wacce in ka so a yau kana iya saida ta, wa in sha'a wa aba, in ka so kana iya ɗaukar ta ka kyautar, wa in sha'a amsaka, in ka so kana iya rike ta zama a matsayin baiwarka, wa in sha'a sana'a biha ma sha, duk abin da ka so aikatawa da ita kana iya aikatawa. Ita wannan baiwar ita ce aka ba wa mutum dama na in kusanci nema ya kusance ta, in bai mallake ta irin wannan mallakar ba, to ba shi da damar kusanta. Qala Malik fi mashtara jariya ala shartin annahu la yabiha wa la yahbaha aw ma ashbaha dhalik. Imam Malik yace game da mutumin da isa yi baiwa a bisa sharadin shi din nan ya sayi ta, amma ba shi da damar saida ta, ba shi da damar kyauta da ita ko abin da in kama da haka. Mina shuruɗin munafiya li akadil bai, saboda an samu wasu sharuɗa masu kore kullewar ciniki, fa inna wala yanbaghi, wannan mutumin wannan bayar bata halasta gare shi ba, ya to bai kamata bane mushtari wanda ya sayi irin wannan baiwa a bisa wannan sharadi an yarda a ya kusance ta. Wa zalika domin annahu la yajuzu lahu an yabi'a, domin a cinikin an sharɗanta masa cewa ba ta halasta ya saida ta ba, wala an yi abaha ba dan iya kyautar da ita ba. Fa iza kana la yamliku zalik, in har ya kasance bai mallaki haka akan ta ba, min hada gare ta ba, falam yamlikha mulkan taman, bai mallake ta mulki mallaka cikakkiya ba, ko falam yamlikha, kaga mun samu jazama fi'il mudari saboda lam, to bai mallake ta mallaka cikakkiya ba, tamma
li'annahu qad istasna domin an yi tokiya a kansa banda kaza alayhi ya ma malakahu biyadihi gairi ma malakahu biyadi gairi ya mallaki abu ne wanda akwai hannun wani akai fa idza dakala hadha shart in wannan sharadi ya shigo lam yaslih da wannan bai inganta gare shi ba yi komai da wa kana bai'an makruha sai ce wannan ma ciniki ne wanda yake hananne makaruhin ciniki ne na an rage kudi amma ba a mallakar maka da ita yadda ya gabata ba shi amma baiwa ce shi da kudin da zai kai dinari 100 sai aka ce an sayar maka da ita dinariya 80 amma baiwar ka ce baka da halin sai da ta baka da halin kyautar da ita baka da halin yan tata wannan baiwar mutum bai mallake ta cikakkiyar mallaka kuma wannan cinikin mulkiya ce hanyar ciniki ne saboda akwai ruwaya wanda ga shi nan na sallallahu alaihi wasallam an bai'i wa sharri zalla sallallahu alaihi wasallam ya hana ciniki da sharri irin wannan saboda ba lalle bane a kiyaye sharri ko ba kawai kan baiwa bane a'a abin da ya kama da haka akwai ko da jingina da sharadi da dai sauransu ana samu ko ba ka jinginar gona a ce to banda noma ko ba haka ba kaga akwai sharadi tun farko kana ne mutum ya ce bai yadda ba tun da an noma gona ai ba rubuwa ce ba ko kuma ga shi jingina ce da kamar mutum kudinsa kuma dai karbi wani ko kuma a'a karfe ban da hawa to gara wannan ma amma ko shi din ne ma tana iya mutum ya karbi sharrin yanzu yana ganin cewa to yanzu shi kudinsa mai riba sa ci amma na yanzu mafi akasari abin da ake kira shi ne zan mulkiya da ke misali da sai da kuma ya ci abin da ba ka noma duk dai babu sharadi ne wanda yake a hana kar mutum ya amince a domin kawar da biyo baya duk ba sharadi ne shi ma halanne ne duk ana samun wannan cewa na sayar maka da fili amma an tashi sayarwa ni ne ya kamata sai ko kuma na sayar maka da filin nan da sharadin in zaka gina ne in ba ginawa zaka yi ba duk ran da ka dauko wani zaka sayar masa to ciniki ya duk ba wani ya zama dama baka mallaki fili ba ke in an sayar maka da abu ka mallaka ko yau kaga dama zaka kyautar ko me zaka yi da shi shine cikakken mallaka ya zama mallaka yadan biya nake na baka kuɗi ka bani kaya ya zama mallaka ta to wani sharadi za ka saka maka na ba wani sharadi ne yace dole sai wani sharadi sai aje cinikin a rabu da kar ma ai wannan ciniki ya zama cewa akwai cutarwa ce assalamu alaikum wa alaikum assalam ana to idan mutum ya roki alfarma ba ana sayar maka amma na roƙon alfarma in an tashi sayarwa ina so duk zai iya zama kamar tafiyar annabi zai iya zama tafiyar annabi Musa da Harun laushi ta zanta kasta a laifi ajara ko tambaya ce amma sai aka yi ta da bayan da irin sannan shi ma kan tun da alfarma ne mai zuwa ya sayar maka bai mana ba sai ka je mana ba ka shi mai karban alfarma saboda yana neman ka sayar masa lokaci yana neman dan wannan alfarma ka sassauta masa shi kuma yanzu yana ganin in ya zo kai ne zai sayarwa zai tuna cewa da ba kai ka sassauta masa shi kaga an samu irin sharadin da aka hada ya ka san wannan al'ada ce wanda na wajen malamai suna maganganu cewa idan kana da fili ko na ba ka sayar da tuntuni makwabta amma gaskiya na ji malaman da suke magana kan cewa wannan domin makwabcin ka ne suna iya yiwa ba zai sayi filin yadda wani zai saya zai ga zarar cewa ko ya zo yana ganin ma cinikin ka sayar masa kayan tsada a dalilin wannan sai ya maka gani wani abu yana kulluwa a zuciya wannan baya daga cikin haƙƙin makwabta wanda ya kamata a yi amma sai dai al'ada ce ta mutane an rike ta ara nema amma da ita ta zama kamar addini in ka sai da wani abu ka tuntu
don kai makwabcinsa ne, wanda kuma ba sharadi bane a yaka. Gaskiya akwai bayanai da yawa kan wannan. Allah ya taimaka. Insha Allah mun zo karshen bani da fatan abin da makaranta ne ya da ba mu lada wannan kai kuskure da ta da ba kama na roƙon Allah Allah ta da dauka addinin musulunci da musulmai duk masu taimakawa addinin musulunci da dukiyarsu kan abin da shafi ayyuka irin na masallaci da sauran ayyuka da karatuka da dai sauran su Allah ta ya taimake wanda suke karantar da al'umma musamman mata da yara da dai sauransu kowa a bangaren da yake ba wa addinin musulunci gudunmawa da shi ma Allah ta ya taimake shi. Allah ya dauka addinin musulunci da musulmai, Allah ya zama da mu lafiya cikin garuruwanmu, Allah ya ba mu lafiya da aminci cikin iyalanmu, kuraturan mu Allah ta ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa